ba ka ji ka ɗaya kalamun wasa kai sauri ka je ka daura Allah tanna zuwa kashe kishi ta boka haka ya kawo babban na da dalla babban nama yau na kawo yau sarauci ya ƙare ka san lilin baba me malau lilin baba me malau to ya kai na kawo maka yanzu ya kai na cikin mota shine a waje shi ya zo na kawo shi to ni ya kawo shi mana to ka san menene matsala ba kuɗi ne a jikina ka gane ya wane shi ya biya kai ka san baran ya bani bai kamata a ce shi ya biya kuɗin motar ba ko ba ga mu kuma ka san ya wane mu ce shi ya biya kuɗin sai ya raina mu to ka biya mana to ba kuɗi ne ka yanzu ka kawo 5,000 a je a biya mai motar sai ka shigo da shi ba ni za ta mu biya kuma ni ba kuɗi a nan ka kawo 5,000 haka 5,000 ne a nan to ka kawo su mana riba ce za a samu wannan ABK da don ne ya kawo aiki ABK don kawo yanzu za a naɓanya kawo 5,000 yanzu ne zai shigo ko yanzu ya shaka ne zai zo da shi kenan sun kai ko ka shirya ne ka jira ni zata faci yau idan ba ko aka gani yau sai na rabanya 5,000 ina so 5,000 to shi wancan daga tafiya ina zargin na ci wurin awa ɗaya fa daga zuwa bakin titi ɗauko lelen baba wurin awa 3 fa kenan fa shiru kace ji ya tafi kawai ya rage 5,000 waya 5,000 ina